ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Awwal mai gidan daɗi, ya kake ya jin daɗi? Akwai matsala fa. Menene matsala? Matsalar muna jinki. To ai yan gidan nan ne group din inda masoya mu mun fi magana, amma group ba masoya sai dai gaba ɗayan mu mai ta burin kyaduwan mu. Ai kaga burin kyaduwa ba za ta yi ba. Mun fi son mu ga soyayya tana zuba so da yaushe, mu ga I love you sosai, ko ba haka ba? Kai Ashanti gaskiya ya karaba baki. Ashanti wannan kayan daɗi haka kenan ni mata na wata za ta mun haka a gidan nan. Kun san saraki suna son kayan marmari, to ni dai ga na gudunmuwan nan da zan kawo. Shikenan ai taron naɗin sarauta lafiya, shikenan babu damuwa. Yanzu na samu lataki da ke dariya, ke ko ina so in hau doki ta yi mana bakin ciki ta ce ba ta son sarauta. In yan sarauta sai da doki, ga masa, ga hawan doki da allamari, sai an ji makin ji sai mun haɗu da yamma. Yau wasa raki gatan wasa, ga taku asali gara kintsi da kyau, gara kintsi da kyau. Saraki ta gaishe ku, Shafa an gaishe ki, Shafa an gaishe ki, Shafa an gaishe ki, Shafa. Gaisuwa Fatima, gaisuwa Fatima, gaisuwa Fatima. Haba Hajjaji Makata baki ji abin da na ce miki bane. Ce miki ni akan bura ma a bata da kowa, ai abin da nake so kenan. Hajiya mai jin ɗin ce so da ya wuce bura. Kayan daɗi Hajiya. Mistiki ke bakin sani, ai kowa ma zai iya zama abba. Ko ba haka bane, kowa ma abba ne. Daddy Mal shi ma abba ne. Japanese ma abba ne. So what do you expect? Tana nan tunda dai ba aure take da shi ba, kuma Allah kaɗai baki ji abin da Daddy Malaysia ya faɗa ba. Shi ya san ciwon da yake damun admin, amma ba zai yi magana ba saboda wannan privacy ɗinsu ne. Kin gani? I is open and clear. Yanzu ba sai an wani debate a kan wannan magana ba. Tunda Daddy Malaysia karan kansa ga shy confessing ya ce shi ya sani amma it's private. So kai mu bar shi a haka. Kai dai baki san ciwon da ke damuta ba. Kar ki gaggawa kai ta asibiti. Ki je ki ji kunya. Ki je ki ga wani magana da wai. Kai gane kar ki je ki sha Panadol a ciwon da baki san abin da yake faruwa ba. Kawai ke dai ki barta inda take, tunda dai Daddy Malaysia ya bada ansa. To an gama komai. Ina na daina faɗan shakwai, ai shakwai ne ina gaya maka, kuma darmi ɗin ma darasi ne. To a dangwale na dangwala maka kuma. Don Allah rufa min asiri, na shiga uku. Allah ya raba ni da wannan harka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi na rasa ma ni ina karanta na rasa ma me zai ce miki. Don Allah rufan asiri. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki daina irin wannan harka. Dan Allah, dan Annabi. Ta dinne irin wannan harka addu'a nake mishi, Ubangiji Allah ka sa ya daina. Dan Allah ki daina. Ke mace ce, ko ta mace tana gujewa yar uwata abin da zai wannan, dan Allah ki daina. Assalamu alaikum, Hajiya Fati ki fito, na san kina jin record din nan, ki zo ki mana gudunmawar sexy night gown. Saboda admin tana dab da shiga, so tana buƙatar sexy night gown. Kin san mu nan ba a samun irinsa? Tunda kina can Dubai, na san a Dubai za a samu masu kyau, masu walƙiya, masu janyo attraction. So ki gudunmawar naiti. Magana ce take tashi, amma kin gani nan, wallahi na taɓa aure. Shekara ta kusan 1.5 ina gidanmu yanzu. Ban taɓa haihuwa ba. Amma wallahi tallahi wai mijina ya sake ni. Wallahi tallahi ban taɓa kawo wannan abin a raina ba. In kina addu'a idan Allah ya kawo miki miji sai ki aurenki. Ya fiye miki. Amma wallahi na yi aure. In ga ban taɓa gaya miki ba, ke kin gaya mini.
ban taɓa gaya miki ba sai yanzu da abu ya kawo zan gaya miki. Amma wallahi tallahi na taɓa aure wajen shekara ta nawa a gidana ban taɓa haihuwa ba. Yanzu ku shekara ta 1 da rabi na fi ma 1 da rabi. Ina gidanmu. Amma wannan abun baya gabana. Kawai dai kana gaya Allah Ubangiji Allah ya maka zaɓin alkhairi. Ki ta addu'a ki ringa gaya wa Allah Allah ya cire miki wannan abun a ranki. Idan kika yi aure duk abin da zaki ma nan daidai ne tsakanin ki da mijinki. Amma ba mace ba dan Allah ni dai na san dole zaki ji haushi na. Amma ni gaskiya nake gaya miki. Kuma ni ba zan kyamace ki ba kuma in ji haushin ki. Ni dai gaskiya nake gaya miki dan Allah idan zaki daina ki daina. Idan kuma ba ki daina ba kina ganin ko na gaya miki gaskiya akan abin da ya dace, zaki iya jin haushina ma ko ki zage ni. Ni dai na bar ki lafiya. To kina da gaskiya. Allah ya sauke. Insha Allah za a gyara. Kin ji? Shirye muke yin an yi abin gyara ai gyara. Ko ba damuwa. Allah ya sauke. Kuɗi sai na yi harkar nan zan samu kuɗi. Ai ko ashe ko zan ta dawoma wallahi ba da ko cika kowa. Wallahi ko na rasa abin da zan ci ba zan taɓa irin wannan harkar ba. Allah ka kare ni ya Ubangiji ke ma ne miki adda Ubangiji Allah ya fitar da ke daga wannan harka. Ai wagana ta iya shegewa. Ha? Cikin su abubuwa kamar mi kenan. Mi kake ni? Wannan menene wannan? Ha? Salamu alaikum na ce to ni ma haka tsanan maka. To bari in jinjira ma da guda daga nan cikin group irin wannan zan tura ma ɗaya da cikin group amma ta kota yan Nijar ce irin wannan in ka jiya suna zuwa da kyau ba din sayin wasu lama ta fara batun irin wannan da fatan da kuna cikin kusurin. A banza mu ba famfas za ka raba ba mu abin da ya fi uban famfas ma shi za ka raba wa mutane. Yadda gado gauda sauka ya ka kama rabe-raben iska na ma kuɗinka ka ajiye ka rike ko zai ma amfani saboda gaba. Mu a banza man kari ba shure-shure ba hana mutuwa wallahi. Ok ba ka da matsala ka gane ina sauraron ka hutu. Ƙarya ne fa wallahi Allah ganduji ya halacci mu ganduji ya gama mana komai tunda ya je gawuna ya yi kwalta bayan kwalta kuma har da shi ake aiki tubewa ya yi manyan kayan ya tube ya shiga ya ringa ɗaukar kwano da kansa don kaga ya gama mana komai ba wani shege mu ganduji ya amana wallahi. Maryam din ne na gidana iya wuya dai. Iya wuya muna gama za mu kada yayin iska. Ranar asabarin Allah kai mu. Wai ina mutanen da suke cewa gandu da ya je gama an mai ihu to duk wanda ya faɗa na kuma na ƙara faɗa mutanen gama sun yi mu kurkuri a gama kawo wallahi sai mun kada abba gida iya kuri a gama maka mun kada abba gida mun kusa ne ma ga muku kenan ga ma da kiga miki ce shawarma kike so da kaji a'a ai duk za a yi su mi a shawarma kuma mi a kaji kwantas ke da yadda a yi naɗi ke yadda mu hau doki ke gani shawarma ai in gaya miki kai sai an zubar da kaji sai an ji manki na gode. Abin da ya faru ne wacce yariyar da na cire tana ajimin ka ba ta ajimin so ifa ta ajimin ita kuma yariyar sai da tashi ta ba ma wani admin kuma again ita ma kaji ko wani an sa wayar ta ba ya sa admin ko kuma ta ba ma wani admin to haka at long last group din nan za a iya deleting din mu dukan a cire mu admin ko a cire mu gaba kida cikin group din ma sai mun zo mun kira waya mun roƙa mun tsugunna mun roƙa ka ba mai da mu admin saboda haka ya faru da mu a shekara da ta gabata mun hada groups kala da wannan January ma wanda mutane sai ya group ya haɓaka ya yi mai sai ko aka wani admin ko sai tashi cire mu sai mai da group ɗin nashi ya sanar sunan shi da komai bayan ya riga ya mun generating ɗin mutane mun tantance gurin mutanen arziki da 'yan mata masu lafiya da maza masu lafiya da masu hankali sai ya sace group ɗin kun ga in yayi deleting ina ya yi deleting ɗin Kamal kun ga shi kenan mun bar group sai mun roƙa kafin za a mai damu to irin haka ne to bai za ya ba mutum group
from nowhere an sake ke kuma sai ki je ki kara ba mu wani group admin. Kaga akwai rainin hankali da wasu abubuwa kenan. To abin da muka gani kenan na gani na cire ba sai na faɗa mu wani ba, ni ma admin ne zan iya yanka hukunci da abin da ya kamata in ba na taɓa sanar da wani ba shawara, saboda duk wanda ka ga ba admin to an sa hankalin shi ne da komai nashi da yanda yake da gidansa da komai da dangantaka da komai ake wa admin. So mu mun baki admin amma admin din ya zama kamar na wasa suke ka dauka kika wani admin. Shi wacce da kawai admin zai ƙara ba wani admin. Kun ga group ya zama na yan tabarada kenan. To mu group din nan ba mu so zama na yan tabarada. Wannan group din mutanen arziki ne yawa. Ka ku ga kamar ana wannan turo in su bidiyo ne sun me to group din ba na yan tabarada bane. Na ta subscribe. Kana ka danna karamar sanarwa. Sannan ka danna like. Sannan ka tura wa shoran yawa. Wane irin bidiyo kike so ki faɗa da irin wanda kike so za ki samu, muna da su kala cikin darasi. Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin farin ciki da ƙoshin lafiya. Barkan ku da dare, ya kuke gida ya kayan daɗi. Barka dai admin, wallahi lafiyar mu kalau, kayan daɗi kuma suna nan zanzan sun fi zuma. To gafa mun samu wata baƙuwa, it is Ummi. Tana son kayan shakatawa, tana son a bata bidiyo na live, da Allah a san bada mata mana. Ni da gaskiya ba ni da shi saboda ina gogewa ne, ba ni da shi ba. Ta fito ta yi mana voice note mai daɗi mu ji da wa muke magana. Ummi muna buƙatan voice ɗinki saboda duk gidan nan baƙo da ta shigo sai mun ji voice ɗinta saboda mu san da wa muke magana. We need your voice, please right now. Yan gidan nan ban ba ku labari ba. Aka samu wani gardin yana amfani da sunan mace ya zama private. Ya kira ni wai za mu yi sex call. Na ce mishi idan shi mace ne ya bayyana kansa, ai in ga muku ya ki bayyana kansa da na kure shi sai ya gudu. Saboda haka ku yi a hankali. Duk matar da ta shigo gurbin nan ta identify ɗan kanta by her voice. Ka ji magana hankali, wallahi in gaya miki haka suke mazan nan. Sai ki ga kawai suna amfani da sunan mace. Akwai ma in gaya miki da ya amfani da sunan Khadija. Da na sai ina so na ji voice ɗin shi, wallahi in gaya miki haka ya ƙi. Daga baya dai na zagi kusan uwarsa. Sai gashi shi ma ya wasu yara ma na ce ka ji ɗan iska, yanzu da ka ji zagi ai ka fito ko. To shi yasa wannan da ta shigo ta ce ta ba uwa ce it is Ummi or what. Na ce to muna buƙatar voice ɗinta saboda duk wanda ya shigo gidan nan yana bayyana kanshi da voice ne ya gabatar da kanshi, ko ba gaskiya ba. Ya admin gane gare ka, ya kamata ka tantance ka rika sanin waɗanda suke cikin gidan nan domin ka rika removing ɗin mazan da ke zama cikin gidan nan, saboda duk wanda ma ka lura ko da mace ne ka tabbatar in dai har za ta zauna ba ta magana to ni ban ga amfanin ta ba, kawai a turbiki ta har ga Allah. Ya kuke ba ku yi wacce ba, ya kamata ku fito. Ya ke so ne ki fito ki ma ki mana voice note. Aisha ke ganin voice note na ta. Ku fito. Assalamu alaikum yan group ɗin nan, fatan kowa ya tashi lafiya, ya zafin nan da ake yi. Ni ce Ummi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, matan gidan daɗin. Ya kuke, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya a kan ai. To na gaishe da kowa da ke cikin gidan nan.